Jerin manya-manyan 'yan bindiga wanda suka shura a yankin Arewa wanda ba a taɓa yin irinsu a faɗin ƙasa tamu ta Najeriya ba. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto akan waɗannan manya-manyan 'yan bindiga wanda su ne suka addabi yanki na arewacin Najeriya wanda aka kashe su da kuma waɗanda ba a kashe su ba. Tunda ake yin 'yan ta'adda a faɗin ƙasar ta Najeriya a yankin Arewa ba a taɓa yin 'yan bindiga sama da waɗannan wanda muka ɗauko muka kawo muku su a cikin wannan tasha tamu ba. A cikinsu akwai Abubakar Shekau, akwai kuma Muhammad Bello Turji, akwai kuma Kacalla da kuma Kacalla Halliru Sububu da kuma Kacalla Tukur Sharme da kuma Dogo Gidde wanda su ne manya-manyan 'yan ta'adda wanda suka addabi yankin Arewa. An kashe wasu a cikinsu, wasu kuma suna nan da ransu har yanzu. Kafin zuwan cikakken rahoton mai sauraro, don Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu domin jin kanin labarai a tattare da waɗannan 'yan bindiga da muka kawo muku su a wannan tasha tamu yanzu. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar wanda a arewacin Najeriya shine aka fara sanin ya fito da ƙungiya ta Boko Haram wadda ya ta'addanci ba kaɗan ba, wanda aka fi sani da suna Abubakar Shekau, wanda yake zaune a yankin na Maiduguri wanda ya addabi yankin na gabashin Najeriya. Lokacin da aka fara ta'addanci a faɗin ƙasar ta Najeriya, Abubakar Shekau shine ɗan ta'adda wanda jama'a suka fi sani, wanda kuma shine ɗan ta'adda na farko da ya fi addabar yankin na arewacin Najeriya, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen sa. Tun a lokacin aka kawo ƙarshen sa ya mutu. Idan mun taho gaba za ku ga akwai Bello Turji, Kacalla da kuma Kacalla Halliru Sububu da kuma Kacalla Tukur Sharme da Dogo Gidde da kuma yaron Bello Turji wanda aka fi sani da suna Baleru. Kacalla Tukur Sharme yana nan a yanki na Kaduna ne, wanda 'yan bindigar suka yi rigima tsakaninsu har Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen Kacalla Tukur Sharme. Idan kun tsallaka kuma za ku ga Kacalla Sububu Halliru shine babban ɗan bindiga shi ma wanda ya fito daga garin Zamfara, wanda sojoji suka kashe shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama a wata juma'a da ta gabata a kawo ƙarshen wannan ɗan bindiga wanda aka fi sani da suna Kacalla Halliru Sububu. Yanzu akwai Bello Turji, akwai Dogo Gidde, akwai kuma Baleru wanda su ne manyan 'yan ta'adda da kuma suke addabar yankin na arewacin Najeriya a yanzu haka, wanda kuma su ne target ɗin da sojoji suke yi domin su ga sun kawo ƙarshen su suma, ko da Allah subhanahu wata'ala zai sa a samu zaman lafiya a faɗin ƙasar gabaki ɗaya da arewacin Najeriya. Bello Turji tare da yaransa suna gudanar da rayuwarsu ne a yankin na Zamfara, inda kuma Dogo Gidde yake a yanki na Neja, wanda a yanzu haka waɗannan 'yan bindigar an sha jimami da kuma maganganu akan cewa sun mutu, alhalin kuma ba su mutu ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da mutuwar waɗannan 'yan bindiga, domin kuwa sauƙi ne a yankin na arewacin Najeriya gabaki ɗaya.